Ɓarawo ne ya turke mai sanƙo ya ce mai sanƙo ba ni wayanka, shi ko mai sanƙo cikin son zaman lafiya da lumana sai ya ba da wayan bai ce komai ba. Mai sanƙo ya ɗaga hannun shi alaman da ya yi saranda, ɓarawo kuma yana riƙe da bindiga. Mai sanƙo yana ta kallon wannan ɓarawon da nufin ya haddace fiskan wannan ɓarawon. A ƙwaƙwalwar mai sanƙo shi ne ko da wannan ɓarawon ya gudu to bai sha ba, saboda mai sanƙo yana da burin zuwa ya zamo soja. Idan ya zamo soja in ya dawo to zai yi maganin wannan ɓarawon, shi yasa yake ta kallon fiskan wannan ɓarawon. To mai sanƙo dai sai ya shiga soja, da ya shiga soja ya tsinci kanshi a filin daga ana ta fafatawa fafar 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 fafar. Sai su ɗan ɓuya a rami a sake fafatawa. Kawai mai sanƙo sai ya tuna cewa ai gobe Kirsimeti, kawai ya ɗaga hannu yana cewa jama'a gobe Kirsimeti. A ɗayan gefen maƙiyan kuma akwai wata kyakkyawar budurwa sai ta taso ta ce kai ‘yan uwana ku tashi gobe Kirsimeti fa. A'a, to kawai daga maganan Kirsimeti sai aka manta ma ana yaƙi. Mai sanƙo ya ɗauko kyautan Kirsimeti ya ba wa ɗayan soja maƙiyan nasu fa kenan. Kawai sai ba suka kama rawa ba da wannan matan, kuma fa maƙiya ne fa maƙiyan juna, daman harbin juna suke amma kuma suka koma yin rawa. Wai me saboda wai gobe Kirsimeti. Aka raƙashe, aka cashe, aka ji daɗi, aka manta ma cewa ana yaƙi. Haba sai bayan wasu awanni kawai sai aka koma filin daga fafar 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 soja wajen fama. Wai duk rawan da aka yi ba zai hana dai a harbi juna ba kuma. Idan kana jin daɗin labarin nan ka taimaka ka yi mana subscribing, ka kunna ƙararrawa, ka yi comment, ka yi liking, ka yi sharing ga baki ɗaya. Wannan zai taimaka wannan tashan ya ci gaba domin mu ma mu samu ƙarfin gwiwan kawo labarai irin wannan sosai da sosai. Bayan su mai sanƙo sun gama yaƙi sai suka ce bari su koma gida amma ta cikin jirgin ruwa. To a cikin ruwa ba wai jirgin ruwa guda ɗaya ba ne, akwai jiragen ruwa daban-daban. Akwai jirgin ruwan fasinjoji wanda yake ɗauke da fasinjoji kusan 4,300 yana tafiya a hankali dai kuma cikin dare. Sannan su ma su mai sanƙo akwai jirgin su ɗauke da abubuwansu da ya shafi sojoji, kuma mai sanƙo ne ma yake tuƙa wannan jirgi. Amma dai saboda yanayin gajiya da mai sanƙo ya yi a yaƙi, mai sanƙo fa sai ya fara jin bacci baya ma ganin hanya. Shi ne matuƙin jirgi kuma baya ganin hanya. Kawai sai suka je suka yi karo da jirgin fasinjoji 4,300 nan, kawai sai wuta ya tashi, mutane suka mummutu Allah sarki. Mai sanƙo saboda shi soja ne fa bai mutu ba duk da cewa fa wutan nan a gaban shi ya tashi fa. Kawai ba sai aka ga mai sanƙo a cikin ruwa ba yana kallon abin da ke faruwa tamkar ma daman shi baya cikin wannan jirgin. Bayan su mai sanƙo sun koma gida sai suka haɗa babban fati domin su yi murnan abin da ya faru a wajen yaƙi sun ci galaba. Ana cashewa mai sanƙo ne ma DJ fa. Kawai sai wuta ya ɗan fara tashi daga wajen DJ nan fafar fafar a hankali, wuta kawai ba sai ya girma ba. Mai sanƙo saboda shi soja ne ya san hatsarin wuta kawai sai ya sauri ya fece ya bar wajen. Haba mutane suka jikkata, wani ma za ka ga da rarrafe yake ƙoƙarin fita, ƙofar ma ya ƙi buɗuwa, wani kuma ya zanna sai tari yake, haka dai kowa yana ta kan shi. Shi ko mai sanƙo a madadin ya ceci rayuka, ashe babban sifika ya ɗauko ya fara gudu da wannan sifika saboda ya san sifikan akwai tsada fa. In suka rasa wannan sifika akwai matsala. Kawai mai sanƙo ya ɗauki sifika ya falfala da sifika da gudu. To a nan za mu tsaya da labarin mai sanƙo. Idan ka tabbatar ka yi subscribing za mu ci gaba da kawo labarin mai sanƙo kala-kala na nishaɗi na ban dariya domin jin daɗinka. Ka tabbatar dai kawai ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing, ka buɗe ƙararrawa. Yawwa to wannan shine Allah ya sa mu dace, amin summa amin.